wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar akwai complaint da ya dingi faruwa kwanan nan, musamman ga maza waɗanda suke aure, sabon aure. Sai mutum ya sabon aure bai wuce sati ɗaya ba ko sati biyu, sai ya ce ya tafi saduwa da iyalinsa, sai ya zo zai fara saduwan da ita sai gaban ya kwanta. Ko kuma mutum yana da mata lafiya kalau, suna tare suna mu'amala, kawai sai mutum ya fara zuwa zai kusance ta sai gaban ya kwanta, kuma a yi gaban ya tashi ya ki tashi. Wannan matsaloli ta yi yawa yanzu cikin al'umma, wanda Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya kawo sauƙin abin, wanda sabubban waɗannan abubuwa kullum faɗansu muke. Idan mutum yana da matsalar ciwon suga, diabetes, zai iya fuskantar wannan matsala. Idan mutum yana da basir, zafi, zai iya fuskantar wannan matsala. Shi sanyin mara, infection, bai cika kawo irin wannan matsalar ba. Ya fi kawo, wato ga namijin kenan, cewa idan ya zo saduwar zai yi saurin kawowa, zai saurin inzali. Amma ga mace, idan mace tana da chronic infection, sanyin mara ya mata katutu, to ku sani namiji ya zo zai sadu da ku, ko kai ka sani in ka zo saduwar gaban zai iya kwantawa, ko kuma daga gaban ya shiga sai ya kwanta. Sai ka ga ana ta dukan nan an bar nan. Akwai tambayoyi da za ka yi mace sosai. Namiji ne zai kawo maka korafi, amma kana zafafa bincike sai ka ga matsalar ba ta namiji ba ce, matsalar ta matacce. Saboda infection ɗin da ke cikin jikinta bai taɓa barin ka iya katabus. To alhamdulillah, yadda muke faɗin magungunan sanyi da sauransu, na san kuna nan kuna ta yi. To ga wanda zai iya cewa shi duk ya je ya yi gwajin diabetes ba shi da shi, kuma basir alhamdulillah babu, sannan sanyin mara daidai gwargwado babu, amma dai in ya zo zai yi saduwa sai gaban ya kwanta. Saurayi yanzu abin da yake ba mamaki, wallahi 'yan kwanakin na wanda bai wuce 3-2 ba, duk samari ne 'yan shekara 25 zuwa 30 suke kira na akan wannan matsalar. Ba maganar wai tsofaffi ake 'yan 60-70 ba. To muna nan dai muna ƙara bincike a kai, amma taimakon da muka samu muka yi bincike a kai, wanda za mu iya gaya masu irin wannan matsala, raunin mazakuta, ta kwanta ba ƙarfi, ko kuma ana cikin yi ɗin talagubi, ga wasu sinadarai guda biyu da za ku rika haɗa su kuna amfani da su, ku yi wata ɗaya kuna amfani da su, za ku ga taimako cikin yarda Allah. Akwai rake, akwai farin rake, akwai baƙin rake. To duk wanda aka samu yayi. Abin da ake so shine dai a matsa ruwan raken. Ruwan raken ya zamanto kamar ƙaramin kofi ko glass cup, wato kofi ƙarami. Sai a samu ayaba guda biyu, sai a yayyanka ayaban ƙanana-ƙanana, sai a zuba a cikin wannan ruwan rake. Kafin a fara saduwa da awa ɗaya sai a ɗauke shi a sha. ɗan uwa ka jaraba wannan. Duk wanda yake da wannan matsalar raunin gaba ya lankwashe ko gaba ya kwanta in ana saduwa, ka jaraba wannan, kai kamar kwana 14 kullum kana wannan. Ko ba za ka yi saduwan ba ka yi, amma an fi son dai idan za a yi saduwan sai ya zamanto an matsa ruwan raken nan. Dama ruwan raken nan gashi nan ka riga ka matse, sai ka yayyanka ayaba ƙwara 2, ba manya sosai ba, madaidaita, a yayyanka su gutsu-gutsu, sai a daddama su haka, sai a hada cikin ruwan raken nan, sai a dama, sai ka sha. Ki hada ki ba mai gidanki, ka hada kai amfani da shi. Kai ko da lafiyar ka kalau, ba ka da waccan matsala da muka ambata, da Allah ka dan gwada mana wannan muga. Ka dan gwada mana shi. Allah ya shiryar da mu, ya datar da mu, ya kara mana lafiya. Ga yanan sadaka fi sabilillahi, idan ka ji kai ma ka gaya ma wani fi sabilillahi, domin mu yi musharaka wajen aikata aikin alkhairi. Allah ya mana albarka, Allah ya muku albarka da inda kuke. Kada manta da subscribe, da share, da danna kararrawa. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.